Assalamu alaikum masu sauraro. Sannunku da kasancewa da mu musamman a daidai wani lokaci. A yau muka kawo muku jerin mutanen da suka yi suka yi Allah wadai da wannan hukuncin da matasa suka ɗauka kan wani arni da batanci ga fiyayyen halitta shugaban mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ku ce da wani tashar tamu ta Dogon Bene 24. Amma muna roƙon ka da idan yau shine farkon ku zuwa wani tashar tamu da ku daure ku danna mana alamar subscribing kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu riƙa sanar da ku sabbin abubuwan da muke ɗora a bisa kan lokaci, sannan kuma ku danna mana alamar like, ma'ana alamar ɗan yatsa don nuna gamsuwa da wannan bidiyo da muka kawo muku. Mun gode, ku yi kallo lafiya.